Karkuce amanar soyayya da raliya mun alƙawari ba wani Haba Ahmad, zafi ya dame ni, ba ni cin abinci kuma ba ni shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan ramin. A ce yaro mai hankali da labi da biyayya, amma yau an wayi gari Ahmadu kamar wani zautacce? Babu abin da Ahmadu yake da bukata illa addu'a. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba da ranta aka binne ta. Yanzu ma haka daga makabartan nake. Wallahi baba kai daga tallar da wannan kaji. Raliya, alhamdulillah, Allah na gode maka. Tunda na ga baki a cikin ramin kabarinki, na tabbatar da cewa idan na zo gida zan same ki. Dakata malam. Ashe dama duk soyayya da kake man na ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba? To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni. Ahmad ka bani kunya.